Masu saurare Awwal Ahmad Janyo ke fatan kowaye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta ce tana ƙoƙarin shawo kan Isra'ila da Hamas domin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Nan gaba yau Laraba ne za a fara tattauna yadda za a kawo ƙarshen yakin basasar da ake yi a ƙasar Sudan. A Najeriya, gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi sun cimma matsaya kan lokacin da ƙananan hukumomi za su fara samun kuɗaɗensu kai tsaye. Akwai jihohin da ba a yi zaɓe ba, saboda a lokacin tomawa za ka tura ba, za ka tura wanda ba a zaɓa ba ne kuɗi. Idan ba an yi wani shimfiɗi don a daidaitu ba, ai kaga wannan za a iya samun matsala. Suna cikin abubuwan da muka tattauna. To wani ɗan majalisar dattawa a Najeriya ya shaida BBC kuɗin albashi da na gudanarwa da yake karɓa a wata. Kuɗi da ake karɓa na albashi a wata bai ƙarasa naira miliyan 1 ba. A Senate a yanzu hakan ana bawa kowanne sanata naira miliyan 21 a kowanne wata kuɗin gudanar da ofis ɗinsa. To a jamhuriyar Nijar za mu ji girman barnar ambaliya da kuma matakan da ya dace a ɗauka na kariya. Amma da farko zan fara da labaran duniya. Gwamnatin Amurka ta ƙara ƙarfafa shawo kan Isra'ila da Hamas domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaba Biden ya ce yarjejeniyar za ta iya hana Iran kaiwa Isra'ila hari. Iran dai ta zargi Isra'ila da kashe shugaban Hamas a Tehran. A call from America's ambassador Linda Thomas Greenfield to turn. Wakilin BBC ya ce kiran da jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta yi na neman a yayyafa wa yankin ruwan sanyi ya gamu da suka daga jakadan Falasɗinawa, wanda ya ce an kasa ɗaukar matakan hukunta Isra'ila. Tun da farko a ranar Talata, Washington ta amince da sayar da makamai na dala biliyan 20 ga Isra'ila. To nan gaba a yau Laraba ne za a fara tattauna yadda za a kawo ƙarshen yakin basasar da ake yi a ƙasar Sudan, wanda ya laƙume rayukan dubban mutane tare da raba miliyoyin mutane da gidajensu. Tattaunawar da za a yi a Switzerland na zuwa ne bayan kusan shekara guda da rabi ana gwabza faɗa tsakanin dakarun Sudan da kuma na RSF. Sai dai kuma babu wakilcin gwamnatin Sudan da dakarunta ke yaƙar 'yan tawayen RSF. Ta nuna rashin amincewa da kasancewar haɗaɗɗiyar daular Larabawa a matsayin mai sa ido wacce ta zarga da marawa 'yan tawayen RSF baya. Amma Amurka da ke ɗaukar nauyin tattaunawar ta yi amanna cewa kasancewar ƙasashen daular Larabawa da Masar na da matuƙar tasiri domin taimakawa wajen tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Gwamnan yankin Belgorod da ke iyaka da Rasha ya ayyana dokar ta ɓaci yana mai cewa hare-haren Ukraine sun jefa yankin cikin wani mawuyacin hali. Vyacheslav Gladkov ya ce hare-haren Ukraine kusan a kullum sun lalata gidaje tare da kashe fararen hula. Sojojin na Ukraine dai na ci gaba da kutsawa yankin Kursk da ke iyaka da yammacin Rasha bayan fara kai harin bazata kwanaki 8 da suka gabata. Tun a farko shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ta ƙwace ikon garuruwa 74 a yankin. Shugaban Amurka ya ce harin ya haifar da rudani ga Vladimir Putin. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Japan Fumio Kishida ya ce ba zai sake tsayawa takarar shugabancin jam'iyyarsa ba da za a yi a watan gobe. Matakin da zai bayar da damar samar da sabon firaminista. Mr. Kishida wanda ya hau karagar mulki a 2021 ya ce yana da muhimmanci a nuna wa jama'a sauyin jam'iyyarsa ta LDP. Mr. Kishida kenan ke cewa matakin farko na tabbatar da sauyi a LDP shine ya sauka. Tun yakin duniya na biyu jam'iyyar LDP ke mulkin Japan. A cikin shekaru 3 na mulkinsa, Mr. Kishida ya ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro tare da yin ƙarin albashi. Amma kuma ya sha suka kan yadda ƙasar ke fama da hauhawar farashin kayayyaki. Gidajen rediyo da na jaridu da dama a ƙasar Senegal sun ci gaba da yajin aiki a ranar Talata domin adawa da ƙarin haraji da gwamnati ta yi. Jaridu masu goyon bayan gwamnati ƙalilan ne suka ƙi shiga yajin aikin na ƙauracewa watsa labarai. Kafofin yaɗa labarai sun zargi sabuwar gwamnatin shugaba Basiru Diomaye Faye da ɗaukar tsauraran matakai domin hana 'yancin faɗin albarkacin baki. Sun ce hukumomin ƙasar sun rufe asusun banki da ƙwace kayan aikin wasu kafafen yaɗa labarai
tare da soke yarjejeniyar tallace-tallace da nufin hukunta su saboda ƙin biyan haraji. Ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya ta buƙaci hukumomin Senegal su tattauna da kafafen yada labaran domin kare abin da ta kira ɗaya daga cikin ginshiƙan dimokuraɗiyyar Senegal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.